Shekaru 103 da suka gabata, Turawa sun yi wani abu a Maiduguri da ya canza arewa maso gabas har abada. A shekarar 1923 suka buɗe Barna Provincial School, makarantar boko ta farko a duk ƙasar Borno. Ɗaliban farko 'ya'yan shehu da hakimai sun fara koyon Turanci, lissafi da yadda ake mulki. Yau wannan makarantar ita ce Government College Maiduguri. A 1947, Turawa suka yi Fataskum Middle School, makarantar farko a Yobe, wacce yau ta koma GSS Fataskum. A Yola kuwa 1927 suka yi Yola Middle School, makarantar farko a Adamawa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe tare da ni Sida Haidaru. Sai mun haɗu a kashi na gaba.